daga ina? Daga Rijana. To ka gaya mun me ya kawo ka wannan yi haka, me kuka aikata? Kinafin mu kai. Nawa? Ni ban san sunan mutumin. To zan kai mana bayani dalla ta aka kuka samu information din inda yake har kuka yi A wanda aka ce ma yana garin. eh Wanda aka ce ma yana garin. yana garin shi ne ya gaya muku inda yake da inda za ku same shi to yanzu gashi kun shiga hannu kuma ya zai kasance kenan. To wannan al'amari ne daga Allah. To bayan shi wannan mutumi akwai wasu kuma da kuka kidnapping haka a yankin area jihar Kano? Wallahi ban taba ba. Ba ku taba zuwa jihar Kano ba? Ban taba ma zuwa ba ne. To ya aka yi wannan karo kuka zo? Kaddara ta riga fata. To yanzu me zaka iya cewa gashi a halin da kuke ciki yanzu? Ai mana rangwame a sassauta mana. Wane irin rangwame? Wanda Allah Ubangiji ya Yanzu a hore. can Rijana inda kuka taho akwai wasu mutane da suke a hannunku? A'a. Babu wasu mutane da suke a hannunku? Ko guda daya. To mutum nawa kuka kashe kafin ku aiwatar da wannan ayyuka? Ban taba ba. Wannan ne karo na farko. Nawa kuka nema? Miliyan 100. Ya kuke da ita in kun samu? To ai muna da yawa ofisa. Kaman kun kai nawa? Wallahi mun kai mutum 10. A ina kuke? A ina kuke Yanzu? Ban san inda suke ba domin Allah. A cewa kai a ina kake da zama? Kai a ina kake da zama? A Rijana na ce ma. Rijana jihar Kaduna ke. Amma ta wasu hanyoyi ka biyo har ka zo nan? Mota na shigo. A wata tasha? Daga Rijana. Ka sauka a ina? Hannun ta kawo ni. Ina? Garin inda kuka kama. To bindigogin kuma ta yaya kuka taho da su? Wani ya kawo su a motan yi. Amma ya aka yi kuma kuka ɗauko shi wancan wanda kuke ne? Shi ya ba mu shawara ya shiga abin da ya kamata a yi. Ina ya baku da mashiga? Ɗan garin ne. Ya ce mana akwai wani mutum aka kama shi za a iya samun kujera za a kama shi. To. Da muna ya za a samu a wannan ɗinsa ya kuma wancan aka bayi bindiga ya ce akwai wanda zai iya bayi. To. Yajin da je karɓo muka je mu kai wannan aiki. Nawa aka ce? Nawa aka ce a za a ansa? Farko wancan mai yin magana da su ya yi magana da su ya ce miliyan 100 ya ce za a bada. Ya aka kuka kama shi dabarun da kuka kama shi muke so? Gidan muka je gidansa muka je. Shi yana Rijana shi yana nan ya ake suka haɗu. Ya aka kuka haɗu shi yana Rijana? Wanda ya sila ya ɗamu ai ya gudu shi. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Sunana Hamza Musa Dirba. Hamza Musa Dirba. Sakataren karamar hukumar Kibiya a yanzu. To yi mana bayani ta yaya aka yi wannan al'amari ya faru? Ni dai ranar Idi na dawo daga Idi kun gaggaisa da mutane na shiga gida na kwanta da misalin karfe 2 na dare sai wasu ba zan ce bayan Allah ba domin ni a gurina ba su bane suka je suka tahi yaro na ya kai su waje na buga mun kofa suka ce ciwon ciki ne da mai hi kansa yaro don in buɗe ina buɗe kawai sai na gansu ya suka ce ai guri na suka zo za su tafi da ni iyali na duka kowa hankalinsa ya tashi da sauransu na bi su suka to har da ma yara bayan mun zo wani guri suka ce yaron ya koma ni kuma suka sako ni a babur suka rufe min ido wanda idon ma bai samu buɗewa ba sai yau tun yau kwana 5 in za su ba abinci sai dai in sa hannu su kuma ba na sallah sai dai in taimama in dumfafi inda na ga dama tun da addinin ya ba da umarni a haka in baka samu damar sanin gabas ɗin ma ka yi haka haka ne sallar nan ta kwana 5 saboda haka ina wani wuri a dinɗe ba in san hawa ban san sauka ba suke ta cewa su
daga rijana suke. Akwai waɗanda suka kirawo su zo su ɗauko ni su kawo ni nan in ba su kuɗi, domin ni mai kuɗi ne kuma ni ina tare da gwamnati kuma ni na kusa da abba ne. Ka san abba? Na ce to tunda siyasa mu ɗaya da yi ai ba zai a ce ban san shi ba. Muka dai ta yin wa'annan abubuwa, kwana da kwanaki na tura su gurin wannan yaro na kenan. Na ce tunda ni a nan kuɗi na abin da ya rage aljihun dama 4,500 ne suka karɓe. Na ce in ma ciniki za su yi na ba su namba yaro na su je su ci gaba da magana da shi, suke ta exchanging kaza kaza tun daga miliyan 300 suka dawo miliyan 20, sannan kuma suka koma a shekaran jiya miliyan 100. A yanzu nan ma kafin ku shigo, tun da shi wanda suke cinikin bai san na escape ba, a halin da ake ciki bai san na escape. Suna magana yanzu nan kafin ku shigo bai fi minti 5 ba, su suke magana da yaron cewa how ready is he, cewa ya samu 100 da zai aika musu. Ce a'a, shi dai sai dai a dawo 10 nan da ya fara magana. Suke cewa da shi zancen banda yake, su in ba 100 ba su da wata masalaha. Shi kenan ya ce to tun da haka ne sai a sa haƙuri. Ni kuma suka samu dama tun a bayan suke cewa sai in ba da umarnin a ba su miliyan 100. Ya ce to ku kira min yaron, ni dai na san akan tattaro muku miliyan 100 sai dai in sacrifice din layin ɗina. Dama na kai mutumin da yake da 65 me ya rage, babu miliyan 10 ma a gidana. Akan yaran nan su tattaro miliyan 10 inda dole sai dai an ba da 10, to ni sai dai haƙura da rayuwar ta ba damuwa ba ne. Kuma dama irin wannan iftila'i in Allah ya ɗora maka kawai haƙuri za ka yi, in kai haƙuri sai ka ci jarabawa. Saboda haka na ce ku je ku ci gaba da tantaunawa da yaro. Ni dai na san ban bar gidana da miliyan 10, ban san kuma inda yaran nan za su tattaro muku miliyan 10. Sai dai kuma wani ikon na Ubangiji, ba za a rasa masu taimaka ma ba, don wani ba ka sanin wanda ma zai iya taimaka maka ko kuma babban masoyi sai wannan abun ya same ka. Sau da haka dai muka yi ta exchanging. Shekaran jiya sai suka zo suka sami suka ce in gode wa Allah. Ya ce alhamdulillah, ai gwamnati ta shiga ciki, ta ce za ta biya ma miliyan 100. Ya ce kaga yau sai in bacci, amma tun da gwamnati za ta shigo rane bacci. Ba don haka ba, ni na san ni daga nan sai dai ku kirawo yarana ko kuma a je ku ajiye a gefen burtali su zo su ɗauki gawa ta su zo su fita. Amma yanzu tun da Allah ya sa kun ce wanda za su shigo ta yi muku alkawarin miliyan 100, ai sai in bacci yau da mun shari. So da haka muka jira gwamnati ta kawo kuɗi a shekaran jiya. Suna fullanci duk Fulani ne, kuma ina ɗan jin kaɗan. Suka tambayen kana jin fullancin? Ya ce ko guda ɗaya. Muka zo jallin na ji suna cewa caka jamma ka gama ala tsakiyar dare za a kawo musu 100 miliyan. Rawa 100 miliyan ba ta samu ba sai jiya a rawun wajen 12 na dare, sai ɗaya daga cikinsu izo yake cewa an masa alkawarin nan inda muke a gidan da suka ajiye ni, nan za a kawo kuɗin cash miliyan 100. Wasu daga ciki suka ce a'a su fa da a kawo musu miliyan 100 cikin gida, gwara a ba su miliyan 20 a can gefen burtali kowa ya kama gabansa. Shi kuma tunda suna na fahimci kamar suna jin maganarsa, ya yi fawurin nasu cewa su haƙura a kawo musu miliyan 100. To su ma muke ta jira, ni dai ina ɗan jin tunda fullancin suke tsagwaro, kuma ina jin wannan abin da suke ta yi a fullancin har ƙarfe 2 ta yi har 4 ta yi
5 aka kira sallah sai ni tunanin cewa to inda an kira sallah me ko zai faru. Aka kira sallah na tahi ne taimama tun da na je a daure nake dama da kafata da hannuna a daure. Sai bayan kwana 2 suka kunce min hannu da suka ga hannun na ya fara kumbura. Saboda ko babu wani ruwan alwala sai dai in taimama kawai in kuma kalli na ga dama in kabbara in sallah. So that karfe 2 a gari waye shiru babu labarin wancan kuɗi. Na ji wajen karfe 8 zuwa 9 suna ta fillince su suna nuna cewa ai suna da tabbas in tunda ba a kawo ba za su wuce kudin nan ba zai wuce yau a daren yau wannan daren da zai zo suke sa ran za a kawo musu kudi. So can na ɗan jingina haka su kuma dama masu gadi na guda 2 ne. Akwai kuma mai gidan ina zuwa, akwai wani da shi ma dan cikinsu ne shi ma yana zuwa, su 4. Ina zaune kawai sai ɗaya daga cikin mutanen nan gidan kawai sai buɗe, dama a kurkin kaji muke gidan, dama ɗakin da muke ciki kaji ne suke kwai da sauran inda suka saka kuma suka saka ni ina kan leda, su kuma an sa musu taron leda guda 2 da fulo da kuma bindiga su yake hoto sau. So sai kawai buɗe, ina buɗewa wannan yaron da ya ɗauki wancan da yake kwancewa da ya ɗauki bindiga kawai sai ya harbi, sai da Allah ya rufa asiri shi nan sai ya rabe. Ta kofa ya shigo ko ta sama? Shiwa Shi GSS ɗin da ya shigo. A ta kofa ce. Okay. Buɗe kofar Kawai tura ta sai suka yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma wannan ma kalmar ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na yi mamakin ta. A wurin su. To su ni da su suka gaya mun ba su yi azumi ba ko guda ɗaya. Kuma tun da muka zauna da su ba wanda ya yi sallah. Kun yi hira da su ba su yi azumi ba su kuma sallah? Yes. Haka suke gaya ba? Suka ce su ba su yi azumi ba. Kuma ban ga sallar su ba a tsawon kwana 5 ɗin. Amma DSS ɗin yana shigowa suka yi wannan salati. Kaga dole su samu mamaki. Saboda haka sai mai bindiga ya fita. Sai suka bi shi DSS ɗin. Ina harbi suna harbi, ina harbi suna harbi. Suka harbi ko mai gidan ne, dai na bar shi a cikin gidan. Ko wani, sannan suka harbi guda 2 su sun tsere da harbin. Amma na san harbin ya dan illata su, za su je wani guri ne su gudu. Sannan kuma suka harbi wa'annan din, shi mai bindigar suka bi shi suna wuskiya, ina harbi suna harbi. Ammunition ɗinsa ya ƙare, suka same shi suka turmishe shi. A cikin wa'annan ina nan biyu su ma. To shi ne dama ya zo daga Rijana. Su bin dama daga Rijana suka zo. Akwai wanda suka yi har in suka zo su yi wannan abun daga in sun samu settlement. Ranka ya daɗe a cikin jawabin su sun ce akwai wanda yake da ya gayyato su. Ka san shi ne shi wanda ya gayyato su? A'a. To me za ka ce da wannan hukumar da Me za ka ce daga hukumar DSS su suka yi wannan kokari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba abin da zan ce illa in ce ubangiji da abin Allah dai ba su gidan aljanna kurum. Amma a wancan guri kaga wani wanda aka kama to the English is not too so strong. Just try. Wannan ya dawo ka kira mu da shi yasa wannan thank you, that's why. Su bin dama daga Rijana suka zo. Akwai wanda suka yi har in suka zo su yi wannan abun daga in sun samu settlement. Ranka ya daɗe a cikin jawabin su sun ce akwai wanda yake da ya gayyato su. Ka san shi ne shi wanda ya gayyato su? A'a. To me za ka ce da wannan hukumar da Me za ka ce daga hukumar DSS su suka yi wannan kokari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba abin da zan ce illa in ce ubangiji
duk abin ka Allah dai ba su gidan aljanna kur amma a wancan guri haka wani wanda aka kama to the English is not too so strong. Just try. Madu sorry wannan ya dawo ka kira mu da